sai za mu ɗauko harkokin namu na yau daga jamhuriyar Nijar inda ƙungiyoyin direbobin sufurin fasinja da na jigilar dakon kaya suka yi mubaya'a ga jami'an tsaro a wani mataki na ba da gudunmuwa kan kalubalen tsaro da kasar ke fuskanta a wannan lokaci wajen yakin da ayyukan ta'addanci da kuma safarar miyagun kaya. Wakilinmu da ke jihar Tawa Isu Mamman ya duba mana wannan batu ga kuma rahoton da ya aiko mana. Kasancewar direbobin sufurin fasinja na zaman na farko da ke ma'amala da matafiya, imma baki ne daga waje ko na cikin gida, to babu shakka akwai rawar da suke iya takawa wajen dakile wasu daga cikin ayyukan ta'addanci ko na safarar kwaya da sauransu, wanda yasa kungiyoyin direbobin sufurin da na dakon kaya ke faɗakar da takwarorinsu game da matakan da suka ɗauka na ba da irin tasu gudunmuwa da ke zaman wata buƙatar da gwamnatin ta bayyana wa kungiyoyin tun can farko. Insha Alhaji Manir Lawali, babban jami'i a ofishin ministan sufurin ƙasar. Direba shine yake tare da mutum masu shigowa ko masu fita daga cikin compartment shi, kamar yanayin tsayuwar shi ko wani abu yaman shi ko wani halin yawan magana shi, ana iya gane su binciki mutum cikin sirri kuma su zo su gaya ma jami'an tsaro ko na kusa da su ko na cikin tasha ko jandarmomin ka hanya ko polisi na ka hanya, kuma ka da mu abu kaza wanda ko gane da shi ba a bincike shi. To dama dai a gabanin daukar wannan matakin, kungiyoyin a mataki daban-daban sun tattauna da jami'an tsaro akan dabarun da za su shigo da su wajen sanar da mahukunta na kan hanya a cikin sirri, inda tuni kwalliya ta soma biyan kuɗin sabulunta a cewar Alhaji Isa Erika Bira na kungiyar direbobi ta gwamnati a matakin jiha. Idan ka ta yi da facinza, in ka zo ga bakin gate kawai ka kwantar hankalinka ka zo da facinza ka faka, iyaka dai ka bar jami'an tsaro su yi aikin su. Ko kuma yanzu ka ta yi kana ta yi ga hanya, sai ka zo wani wuri sai ka ce ka aje facinza shi ta shi kewa wani wuri, a'a wannan ba da haka an kai ba, ka zo bakin bariyar ka tsaya. Mun wata gudunmuwa ta muka son mu kawo ga kasan mu. To ko baya ga motocin sufurin fasinja, su ma manyan motocin da ke da kaya sun buƙaci kawo tasu gudunmuwar a yakin da ake yi na safarar miyagun kaya da sauransu. To sai dai kuma su tare suke nuna yatsa ga jami'an tsaron da ke binciken da wuce gona da iri a yayin gudanar da aikin nasu, kamar yadda Lawali Aula na kungiyar direbobin jigilar dakon kaya ke cewa. Ka hito da wasu wata ƙasa ka karki ganin barka ne can, kuma ka komo nan cikin ƙasar ku, kai wani wuri in ka zo baka da kuɗin ma abinci, amma iko binciken da suka yi ya wuce limit. Ya kamata a zan sassakatawa bisa ga binciken da aka yi, ba mu ce ga ai bincike ba, amma binciken yana wuce kima. To amma wasu lokutan su kan kansu direbobin suna ganin kamar takura musu ne ake, koko ana bata musu lokaci sai su tattarbata kuɗi a ba jami'an tsaro a kan hanya domin su wuce. A gaskiya haka nan ne, yana da kyau a yi bincike, saboda binciken nan shi ke sa a gano miyagun diya, a gano miyagun kwayoyi da aka safari da su da makamai. Ikon daga iske ga dashi su ma sun ba da rayuwarsu saboda tsaron al'umma, dare da rana suna na wurin da an ba su abin da za su shayi ba matsala ba ne, amma su ko ikon su ba matsawan mutane ga su ma a basu. A yanzu dai duba da yanayin da kasar ke ciki, kusan kowane sashe na buƙatar kawo irin nashi karan domin samar da tsaro da ma walwalar al'umma. Isu Mamman DW Hausa daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar. Faransa ta hannata wa Chadi sansanin sojinta na ƙarshe a yankin Sahel a jiya Alhamis, a yayin wani biki da aka gudanar a asirce wanda ya kawo ƙarshen zaman dakarun Faransar a wannan ƙasa da ta samu 'yancin kai a shekaru 65 da suka gabata. Hedikwatar tsaron Chadi ta ce mika sansanin da ake wa lakabi da Serjan Ajis Kose da ke birnin Injamena ya kawo ƙarshen zaman sojojin Faransa a ƙasar tun bayan zuwansa a karin farko a shekarar 1900 a lokacin fara mulkin mallaka. Kakakin hedikwatar tsaron Faransa Kanal Guillaume Vernet ya ce an kwashe illahirin ma'aikata da kayan yakin da ke sansanin, kuma za a tattare sauran komatsan da suka rage nan zuwa gaba. A watan Nuwamban bara ne dai mahukuntan Chadi suka buƙaci ficewar sojojin Faransa su kusan 1,000 daga ƙasar, bayan da shugaba Muhammad Idris Deby ya bayyana yarjejeniyar tsaro da ke tsakanin ƙasashen biyu a matsayin tsohon yayi. Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana kyakkyawar fatanta game da tattaunawar da take ci gaba da yi da ƙungiyar AES dangane da makomar alaƙar su. Dangane da haka ga abin da ambasada ke cewa. Shi duk lokacin da za a ce yau akwai haɗin kai, to wannan haɗin kan fa mai amfani ne ga duk wanda ya tsaya aka da shi, musamman ƙasashen nan na ECOWAS nan da aka zo aka taru ƙasa 16 ko 15. To yau sai ga shi daga cikin wannan abu
su waɗannan mutane da Mali da Burkina Faso da sun fita. To gaskiya duk mutum mai son mu'amala da zamantakewa a ce yau kamar tsintsiya ce ake ce maɗaurin ku ɗaya. Ba za a iya tankusa su ba, amma idan ka ware ɗaya kaga za ka iya karya ta. Yanzu dangantakar da ke tsakanin ƙasashen guda uku na maka tabbatar cewa da Mali da Burkina Faso da Niger idan da za ka ware ɗan ƙasar a Najeriya Allah ko lahu miliyan 2 ko ne bantana Niger, to ina marbar mu da Niger da Najeriya misali, ina marbar mu, ina ma aka taɓa yin boda wadda ke a cuɗanni da yan wantaka da ko ina a duniya in bata zo na ɗaya ba Niger da Najeriya sun zo na biyu. Mu da wannan abin da